uwa suna ta kira, suna kuka, suna son su ji shawara ko shiryarwa akan harkar canjin kuɗi da ake yi. Kuma kamar yadda muka gaya musu, muka musu alkawari, muna kan magana a koda yaushe da shi gwamnan banki, muna sanar da shi abubuwan da muke ji wajen mutane, kuma yana ƙoƙarinsa wajen sauraro da wajen gyara. To yau dai ya hutashe mutum farko tun da tun safe ya riga ya sanar, ya daga ranar da aka sa ta ƙarshe ta amfanin tsohon kuɗi daga 31 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Fabrairu. Saboda haka kira na farko ga jama'a shine kwana 10 nan da aka ƙara, a yi ƙoƙari, musamman mutanen karkara, ana tura kuɗi, za a tura kuɗi. Wannan cash swap da ake yi, mutane masu ƙananan kuɗi su ba da tsohon kuɗinsu a karɓi sababbin kuɗi. Kada a sake irin abin da aka yi a baya, an ba da kwana 100 aka zauna ba a yi ba, sai da lokaci ya ƙure a zo ana ta layi, a zo a kasa. Lallai akwai mutane a karkara da ba sa kusa da banki, amma an tura musu agents da yawa a ko'ina a cikin ƙasar nan, da ma'aikatan Central Bank suna tare da su. Kuma sanarwa shine kuɗin da ake tura bankuna sababbin kuɗi. Abin da aka ce a yi da su shine akwai kaso da za a dinga sawa a cikin ATM a karba, sannan akwai kaso da ake bayarwa ana zuwa ƙauyuka, mutane suna canza kuɗinsu. Saboda haka daga nan zuwa 10 ga watan Fabrairu, jama'a a yi ƙoƙari, musamman ƙanana masu ƙaramin ƙarfi, su yi ƙoƙari su canza kuɗinsu. Na biyu, akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda mun sanar da shi kuma ana bincike. Akwai bankuna da an ba su kuɗin nan maimakon saka cikin ATM, an ce manajoji da ma'aikata suna sayarwa. Sai mutum ya karɓi naira miliyan 10 ya biya miliyan 1. To a yanzu dai an samu rassa na bankuna guda 3 wanda aka samu wato rahoton abin da suke aikatawa, kuma na tabbatar za a yi bincike, kuma an tabbatar za a ɗauki hukunci a kai. Dukkanin kuɗin da aka kai kowane banki, nambarsa tana nan a rubuce a wajen Central Bank, kuma idan an sayar da irin wayannan kuɗaɗen, in aka kama su, an san daga wani banki suka fita. Kuma babban banki ba za su sakaci da wannan ba. Sannan an fito da tsari yanzu nan gaba da ma'aikatan EFCC da ma'aikatan ICPC za su dinga zuwa, za a je bankuna a tabbatar kuɗin da aka ba su yadda aka ce a sa a cikin ATM, ana sa a cikin ATM, ba sayarwa ake yi ba. Wanda aka ce a bayar a rabawa ƙauyawa, mutane a ƙauye, za a fitar da kuɗin a ji a rabawa, a canza wa jama'a yadda aka tsara. Muna kira ga al'umma su kuma su lura da wasu abubuwa da suke faruwa. Akwai mutumin da zai je ATM ya ɗauki kati 20, kati 30, kati 40, ya je kwashe kuɗi. To idan mutum zai dinga wannan, mutum ɗaya zai wannan, kuɗin da aka ajiye na al'umma ba za a samu ba. Saboda kuma jama'a, dan Allah ku sa ido a kan 'yan uwanku da suke zuwa don wannan abin da suke, in an saka kun allo da kuɗi a ATM sai su dinga zara da katina da yawa, yana cutarwa a cikin birane kenan. Sannan ƙarin shawara ga jama'a shine lokaci ya zo da ya kamata mu koyi hanyoyi daban-daban na sarrafa kuɗi, ba sai da tsabar kuɗi ba. Na tuna lokacin da
ina gwamnan banki a Kano, na zo wannan kasuwar ta wajen No Man's Land ko? Ba No Man's Land ba. Wannan ita ce na so can wajen zuro din nan wannan kasuwar ta technology. Lokacin da na zo da muka yi launching wannan aikin banki da ake akan waya, telephone banking, na faɗa na ce fata na wata rana a Kano mutum zai ɗauki wayarsa ya hau a daidaita sahu bai sa kuɗi a jihunsa ba. Kawai dan a daidaita sahu ya baka namba, ka USSD ɗinka ka tura masa kuɗi ya gani a lokacin shi kenan ka iya kai da zai kai ka. Duk waɗannan su a daidaita sahu, su sayan kaza a kasuwa, sayan nama, waɗannan abubuwa gaba ɗaya USSD na akan waya. In mutum na da waya baya buƙatar intanet, ƙaramin kuɗi zai transfer. Idan mutum ya je tambayi ma'aikacin banki a bankin sai ce koya min yadda zan yi amfani da wayata na transfer. Kuma duk wanda ke sayar da abu ya je shi ma a gaya masa yadda zai san ya samu kuɗi. Yanzu nan sai a ga abubuwa sun canza gaba ɗaya da sauƙi, ba sai mutum ya je banki ya wahala ya yi layi ya ɗauki kuɗi sannan zai zo ya ci abinci ba, sannan zai zo ya sayi nama ba, sannan zai sayi kaza ba. Kana so ka yi mutum kyauta, idan ma kuɗin da yawa, idan ka tambayi bankinka za a koya maka yadda daga wayarka za ka zauna ko da yaushe ne, ko tsakar dare ne, ko asabar ne, ko lahadi ne, a cikin ɗakinka akan wayarka za ka ɗauki kuɗi daga account ɗinka ka saka account ɗin wanda kake so ka saka. Idan aka saba da wannan sai a ga wannan ma ya fi sauƙi, sai ma an zo ana tare me yasa da muke wahal da kanmu muke zuwa sai mun karɓi sabon naira. Saboda haka wannan lokacin 'yan kwanakin da aka ƙara mutane su yi ƙoƙari su koyi waɗannan abubuwan, zai taimaka wajen kawo sauƙin mu'amala da kuɗi a cikin ƙasar. Su babban banki sun riga sun tabbatar cewa za su sa ido akan bankuna don a tabbatar an ba mutane kuɗinsu, ko kuma ku taimaka wajen sa ido akan wani cikin ciwa da ATM. Shawarwari da za a ci gaba da bawa al'umma, akwai mutanen da suke karɓar kuɗi wajen mutane ko 'yan siyasa ko masu laifi da ba za su ce saka da sunansu a cikin banki ba, kuɗi masu yawa suna sawa cikin account ɗinsu. Ina ƙara sanar da jama'a cewa duk wanda ya ɗauki kuɗi da yawa ya saka a cikin account ɗinsa, wanda sun fi ƙarfin abin da yake shiga cikin account ɗin, to ya sani cewa EFCC na da report. Kuma lokaci zai zo da za su kirawo shi ya bayanin inda ya samu waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka jama'a, idan wani mutum ya ba ku kuɗi ya ce ku je ku saka masa a cikin account ɗinku, ku yi tunani, in dai ba kuna son ku zo daga baya a cafke ku a fara neman ku yi bayani ba, ku yi tunani kafin ku kafa irin wannan kuɗaɗen. Wannan shawara ce ga wanda yake so ya ɗauka. Amma wannan abubuwa na canje-canje suna zuwa kullum. Idan sun zo ba zan tsaya dogon bayani ba, na riga na faɗi ra'ayina akan wannan kwanakin baya. Idan waɗannan sun zo aka samu matsaloli irin wannan, kokari ake a gyara yadda waɗanda suke ba su ake so a wahalwa za a rage musu da wahala, kuma za a yi maganin wahalar. An ƙara kwanakin nan, an tura mutane za su da kuɗin nan, da su mint za su ta ƙara buga kuɗi don a samu isassun sababbin kuɗi da za a ba musamman masu ƙaramin kuɗi suke son su canjin kuɗaɗe. Amma kuɗi da yawa, idan mutum ya je ajiye miliyan 20, miliyan 30, gaskiya kada ya ɗauka cewa zai je banki a bashi miliyan 20 ko miliyan 30 sabon kuɗi. Zai karɓi abin da aka ce za a iya karɓa a kowane mako, saura kuma ya yi amfani da hanyoyi na wayarsa ko POS da katinsa, ya yi amfani da su a wajen saye da sayarwa ko transfer na kuɗi daga wannan account zuwa wannan account. Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa, kuma Allah ya ɗaukewa waɗanda suke marasa ƙarfi
wannan wahalar da take kai. Waɗanda kuma suke azzalumai waɗanda suka tara dukiya suna tsoron ma su kai ta banki, shi kenan ta lalace. Wannan alhakinmu ne dama ya kama su, bai kamata ma a tausaya musu ba ko kaɗan a cikin wannan hali. Idan mutum yana da kuɗi ko mun yawansa, ko miliyan 100 ne ko miliyan 700 ne ko biliyan ne, ka je ka kai banki ka sa account ba wanda zai karɓa, ka je ka ajiye. Sannan daga ƙarshe bayan 10 ga watan nan da aka ce daga rannan wannan tsohon kuɗin ya je na aiki, an sake ƙara kwana 7. Ko da akwai wanda yake da sauran kuɗi da bai samu ya je ya kai account ɗinsa ba, an ƙara kwana 7 mutum ya je ya kai. Saka daga nan yau zuwa 17 ga watan Fabrairu, duk wanda yake da tsohon naira ya je ya ajiye a banki ko ya je canza zuwa sabon naira. Wannan shine sanarwa da za mu yi da kuma ƙara faɗakarwa.